22 le 22 mai idan gwamnati ta ba mu dama muna bin doka ne muna bin tsarin doka idan gwamnati ta ba mu dama akwai zaman dirshin le sitting au niveau national insha Allah ta'ala zaman dirshin dan tabbatar maka da sauki la patrie ou le monde vaincront la famille partager la vie. Assalamu la famille la lutte continue la famille ku zabura yaƙi tsakaninmu da kamfanonin sadarwa yanzu muka fara Airtel, Orange, Zamani Telecom mun kira kunkiya mun ce ku sabke farashi kunkiya ku inganta rezo kunkiya da ƙarshe mi kuke so game da talakan Niger talaka ya ce a kawo sauki kunkiya al'umman Niger muna kira gare ku muna shaida muku cewa ko wannan ta kowa da kowa ce duk wanda ya yarda cewa rezo bai da inganci mega da Apple sun yi tsada an kada perturbation babu remboursement jama'a wannan kokowa ta kowa da kowa ce don haka ku tura mani bidiyon ko ina kuma kowa ya kama 22 wata mai kamawa in Allah ya so yarda idan gwamnati ta ba mu dama akwai zaman dirshin da ƙasa gaba daya le 22 mai la famille partage la video. Duk wanda ya san da dan uwan shi akan harkar ta'addanci wallahi ba shawara ya dawo gida. Jiragen da Niger ta soyo na yaki yanzu kuna ji Africa babu irin su gabaki daya. Kun ga kwanaki da na ba Idrisa Madaki shawara zuwa ya meka kanshi da kanshi ba tare da an cabko shi ba ko an hallaka shi. Yanzu an sayo jirage drone wanda Africa kuna ji babu irin su jirgin marasa matuki wanda shi kadai zai je dawo. Kuma an ba sojawa horo wanda ba kwatana ne yanzu kuma umarni ne dama suke jira shabu da ta major des armées ya ce musu kawai ku yi abin da ya dace an gaya musu cewar imani na barin dan ta'adda ba imani bane yanzu kawai aiki za su rika yi kashewa za su rika yi kasima order deja an ba su order wallahi ku bayan uwanku shawara zama lafiya ya yi zama dan sarki ku bayan uwanku shawara duk wanda ya sanar da mu shi cikin harkar ta'addanci ya dawo gida to duk lokacin da mahasada suke ma ƙasar Nijar hasada ko suke son su kawo wani rarrabuwar kawuna da 'yan ƙasar Nijar dangane da wannan mulki mai albarka zaɓen Allah shugaban ƙasar mai albarka to sai Allah ya kawo wani abu wanda zai haɗa kawunan 'yan Nijar alhamdulillah mun gani ku diba gani wannan jirage ne drone marasa matuki wanda ƙasar Nijar ta yi kumandin su suna da yawa domin a magance ta'addanci da wasu 'yan bani na iya waɗanda suke yaɗa ƙabilanci da ta'addanci a cikin ƙasashenmu na Sahel. Wannan ya kawo ƙarshe insha Allah. Wannan drone ku sani ƙasar Turki tana cikin ƙasashe mayya waɗanda suke da drone mai ƙarko kuma wanda yake ganin kai ko abu cikin ƙasa yake. Zan ba mu misali. Idan kuka ɗebe ƙasar Amerika ko ƙasar Rasha, to ƙasar Turki tana cikin ƙasashen da suke da drone da ita da Iran wanda suke da drone irin wanda yake ake alfahari da shi. To Niger ta sayo waɗannan drone. Kuma wannan drone za su kawo muna tsaro a cikin ƙasar mu ta Niger. Kuma za su kawo muna bayanan siri dangane da wasu azzaluman ƙasar mu ta Niger. Ku sani ƙasar Turki drone kinta yana cikin drone wanda ake shi da su a cikin lahiyar duniya baki daya. A lokacin da shugaban ƙasar Turki jirgin shi ya samu hadari da shi, to akwai disar kankara wanda duka drone wanda suke zuwa suna diba wannan abu sun kasa gano inda gawar shi take. Drone na Turki shi ya gano inda gawo wannan bawan Allah yake da jirgin shi inda yi ikrazi da shi. Dan ku ƴan uwana ƴan Niger, Allah ya ba mu haɗin kai. Allah ya ƙarfa ƙasar mu ta Nijar, amin ya hayyu ya qayyum. Kada mu manta layin mu na gida shine Niger Telecom. Niger Telecom namu ne na 'yan Niger. Mun zaka cikin labusannu, mun zaka cikin kishin ƙasa, to mu so namu sai namu. Mutane na cewa ai wannan layi sayan shi banza ne tunda baya da rezo. Amma kun manta wannan layi shi yake rarraba ma duk waɗannan layuka rezo. Tun daga Airtel, Mob, Zamani shi yake dan musu rezo. Ayi wani abu 'yan siyasa sai suka diba bari tun da su ana ba su kuɗi a cikin suna biyan haraji to bari namu a rage mai ƙarfi
saboda koda in an ka rage mai ƙarhi ba wani dan Niger mai son wannan layi sai dai ya tai da wancan layuka. To ku sani da cewa yanzu mun zaka cikin kishin ƙasar Niger. Ya kamata dan Niger duk mai kishin ƙasar Niger ya so wannan layi na ƙasa, shine layi na ƙasa wanda duk kuɗin da kake badawa to cikin aljihun gwamnati za su zuwa, ba cikin aljihu wani dan kasuwa ba, ba cikin aljihu wani bako ba, cikin aljihun ƙasa zai su zo wannan kuɗi. Muna kira ga mahukuntanmu na CNSP, mahukunta masu albarka, ku ƙara ma wannan rezo ƙarhi, shi ma ya zama rezo kamar na kowa. Kenan wanda yake so yayi aiki da waɗancan ba a hana ba, koha a buɗe yayi aiki da su, amma mu san da cewa namu sai namu. Mu ba namu rezo na ƙasar Niger ƙarhi, wanda in mun bashi ƙarhi shi zai sa ɗan Niger duk kishin ɗan Niger zai so ya sai nashi na gida. Yan uwa na ƴan Niger shine wannan rezo namu na gida wanda ake ce ma Niger Telecom. Saboda waɗancan azzalumai su yi shekaru suna catan Niger, suna samun dai miliyar ga ƴan Niger, amma sun tsawwala mana tsadar rezo wanda duka a cikin faɗin duniya ƙasar Niger ta yi ko ina tsadar rezo. Dangane da ɗan harajin da ake aza musu bai ta karya ba, a nan suke son su ɗebe wannan abu hushi zuwa ga talakawan Niger. To ƴan Niger ga namu na Niger, mu komo gare shi. Ina kira ga sabon minista na sadarwa, ku ƙarfafa rezo namu na gida saboda ƴan Niger suna nan suna son sai nasu. Muna cikin kishin ƙasa, mu san da cewa namu sai namu. Kamar yadda muka ga Laraba suna yi, a bana Laraba ko bai da kyawu sun yi sonai, komi kyawu wancan sun yi sonai da nasu, sun yi son nasu da wancan. To ya kamata ƴan Niger mu zama haka nan, mu so namu na gida shine wannan Niger Telecom. Yan uwa ina mun fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear Americans, your generals, your commanders are lying to you in conspiracy with your politicians. This is Michael Langley. Michael Langley is the commander of AFRICOM. For you Americans who don't know, AFRICOM is the body of American army that operates in Africa. Why are American armies in Africa? AFRICOM says they are there in Africa to fight conflicts. Which conflict did the American army solve in Africa in the last 20 to 30 years? None. None. In Somalia, Libya, we've seen recently, and all that is happening in Sahel. Now it's speaking of Sahel region, we come to General Langley's lies. He came in army committee, I don't know what you call it in America. He said that Captain Ibrahim Traoré, president of Burkina Faso. Burkina Faso is a country in West African region in the Sahel region. General Langley said that this young man is using the gold reserves of Burkina Faso to make himself powerful and to only protect himself. This is a big fat lie. If you remember and if you go back to Iraq, you know the big lies that your politicians invented, and it took them to go and kill Saddam Hussein. Do you remember what happened to Gaddafi in Africa? Now General Langley is trying to do the same thing to this young man. For you who don't know, Captain Ibrahim Traoré, since he came to power, to his country, he has changed almost everything to better. He did not make himself richer. He actually refused to take any additional on his salary. He refused to take holidays. He refused even to ride in fancy cars. He has transformed his agricultural country to be independent and to plant his own food in his country. Captain Ibrahim Traoré has taken control of his gold reserves. He said that Burkina Faso gold belongs to Burkina Faso people, and this is the main problem to your generals and to your politicians in the West. They are trying to take him down. But here is the thing to you, dear Americans. We, the people of Sahel region, we are inviting you to actually come to see the big change, the big positive change that Captain Ibrahim Traoré is making in Burkina Faso. We invite you, dear Americans, to come and invest in Burkina Faso and in the region. Actually, this is one of Captain Ibrahim Traoré's programs. He's inviting all investors to come and freely invest in his country. Burkina Faso is a beautiful country with really great, beautiful, nice people. We invite you, Americans, away of all your politicians and your commanders' lies, we invite you to come to Burkina Faso and see for yourself the great things and the great changement
that Captain Ibrahim Traore is doing to his country. He is not making himself more powerful. He is not making himself richer. He is changing his country to better. And your politicians don't like that. They don't like an African country to develop. They want to keep African countries always poor, miserable, so that they can keep on selling the propaganda of that Africa needs help while they are stealing all our resources. Come to Burkina Faso, there are Americans, or search, go and do a good research about Captain Ibrahim Traore, and you will know he's a great man for Africa, and your politicians are trying to take him down. We won't let that happen. Allah samu dace. Duk kamfanin da kake yaƙa, domin ko mutum ne kake gwada ma magana, har kaga ka shekara guda, ka yi shekaru kana yaƙa shi, ya gyara ka ga bai gyara ba, abinda za kai mai shine roƙon Allah, Allah ya shirye da shi. Anan zan sha hankalin ƴan uwana ƴan Niger ne, bisa ga su dawo bisa kamfani namu na gida na ƙasar Niger, wanda Niger take alfahari da shi, wanda kuɗin da duk za a samu, duk kuɗin da ake samu insha Allah ƙasar Niger ne za ta alfahari da wannan kuɗin da za a shiga cikin aljihun gwamnati. Na farko ina son in ja hankalin ƴan uwana ƴan Niger. A lokacin baya, lokacin ƴan siyasa, sai suka mai da kamfani namu banza. Duk da shina ba wannan kamfanuka uku rezo, Airtel, Mob da ita da zamani. Amma kuma sai suka kwammace wannan ɗan harajin da ake basu, bar su durƙasar da nasu. Abinda yasa nake gaya ma mutane wannan magana, kake a sa siyasa cikin ƙasar Niger. Niger muna da kamfanuka da dama. A garin Tawa akwai kamfani na Ashana. Akwai kamfanuka da dama har na sabuni a cikin garin Tawa. Cikin jihar Maradi akwai su kamfanuka da dama, amma duk lokacin siyasa zaka duk sai aka rufe wannan kamfanuka. Saboda mi? Saboda su ƴan siyasa gidan su ake yi. Wa yake gidan su? Ƙasar France. Ƙasar France ba ta son wani ƙasa ta yi amfani da wani kamfani nata na ƙasa, sai dai kamfani na étranger. Zan ba ku bayani kaɗan da cewa mu komo bisa ga layi namu na gida, amma kash sai in ga waɗansu kila tunaninsu ne ya ba su da cewa bari su yi ta kira ga wancan kamfanuka. Wancan kira da kuke yi ga kamfanuka kamar kuna sa su ne su komo inda gwamnati su ce gwamnati ya rage musu harajin da yake musu. Kuma idan gwamnati ya rage musu wata haraji, to Niger ta ci baya, saboda abinda suke badawa, abinda suke twatsa ƴan Niger yahi abinda suke badawa. A raba kaso 100 bai wuce kashi guda ne suke ba gwamnatin Niger ba. Kenan a haka sai mu to mu rungumi namu na ƙasa. A wancan lokaci sai suka maida cewa namu kamfani bari a maida shi ba komi ba, domin waɗannan kamfanuka su samu su cikaran su ba baka. Yanzu mun zaka lokacin labusannu, mun zaka lokacin gwamnatin da ya zaka dan ƴan ƙasar Niger. Idan ba mu yi kira ba da cewa a gyara namu na Niger ya samu ƙarhi, wani lokaci ne za mu yi kira a gyara namu? Imagine a ce maka kai kana noma abinci, idan kan noma abincin nan sai baka kula da shi ba, wannan abinci sai waɗanda ke zawa su saye gare ka su ne za su kula da wannan abu naka. Ka ci gaba ko ka ci baya? Kina ina son ƴan uwana wannan magana gare mu ne ƴan Niger masu hankali ya kamata mu gano wannan magana. Yau ni abin da yake bani mamaki, wai sai kaga dan Niger da an ce mai a hici batu wancan kamfanuka a girmama na ƙasa, wai sai ga shina wai bai raida da wannan magana ba. To wani irin abu ne kuke so? Niger kuke so ko wata ƙasa kuke so? Kamfanukan da kuka yi shekara 2 da rabi, shekara 3 kuna yaƙasu kuna ca tsadan mega. Ni ina ganin in fara magana akan kamfanukan Niger tun ba ai kudeta ba. Akwai wani saman rezon ga wanda ya fara magana akan Airtel tana cutan mutane da Orange, ina ganin baya gare ne yake. Tunda ni kake ai kudeta ne a wannan magana ta cewa tsadar internet a cikin ƙasar Niger. Kuma ni san da waɗannan mutane ba za su gyara muna ba. Abinda a bisa kansu shine su ga dai sun cutar da ɗan Niger. Ɗan Niger ga naka na gida. Mu ba mu ce a hana wancan kamfanuka ba, a'a. Su ma ai suna ba ƙasar Niger wani abu kaso cikin ƙasar Niger. Me amma mu girmama namu.
mun girmama namu kamfani dan Niger zai alfari da shi kuma kuɗin da za a zuba Niger ne za a shiga ba alshihu wani mutum ba. Kina yan Niger mu zama masu hankali, mu zama masu tunani, mu zama masu son namu. Mun sani wancan lokaci kamfani wancan su suka mai da kansu baya, har aka mai da su baya suka zama ƙasa. To amma mun zaka lokacin inci, kenan wanga lokaci ne ya kamata mu hito mu yaƙe su ko mu hito mu kira gwamnati da cewa kamfanin mu na ƙasa Niger Telecom a girmama shi, wannan shine Niger Telecom. Kina yau idan ba wata manufa ga waɗansu mutane ba ga wancan kamfani, menene yasa an kai magana na gida sai su hasala? Idan ba su da wata manufa, ba su da wani entere da wannan kamfanuka. Idan mutum bai da entere ga wancan kamfanuka, me yasa ana bato a karfafa na gida sai mutum shi hasala? Désolé. Yan uwa ku fartaje wannan bidiyo shi zo ko ina domin yana da muhimmanci. Mu so namu sai namu, ƙasar Niger dai, ƙasar Niger insha Allah. Ina mun fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin kara mana kwalin gwiwa, ka danna mana alamar like. Sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone. Sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.